Allah zai kare martaban annabinsa. Don haka yan uwa, alhamdulillah na ga sha'irai mawaƙan annabi da kuma wasu daga cikin dai haka dai yan uwa an yi ta kokari wajen a ga cewa an dakile wannan abin alhamdulillah da ijtihadin kowa ya yi kokarinsa. To ina roƙon Allah duk wanda ya yi wannan abu muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, saboda ita wannan hidimar a cikin hidimar manzon Allah ne. Idan ka ga malami yana tafsiri hidimar manzon Allah ne. Idan ka ga mutum a duniya yana tinkaho da wani abu hidimar manzon Allah ne. Yan uwa, wayya ma mutum yake tunanin zai yi wani abu babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a faɗi wani abu na manzon Allah yana nuna rashin yardansa a ciki. Wanda yana nuna cewa fa har yanzu yana nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah, saboda malam Bahaushe yana cewa fa ƙauna mai rufe laifi. Muddin kana ƙaunar abu kullum kana rufe laifinsa. In dai har mutum ƙaunar annabin na gaskiya ne a cikin zuciyarsa, dukkan wani asaru na manzon Allah, duk wani abu na manzon Allah ko zai zama to mai karewa, saboda me yasa shi ma Allah ya bashi kariya. Dukkan kawo duk abin da muke ji da shi a duniya da abin da muke gadara da shi ko menene to albarkar manzon Allah ne. To ya Allah muna roƙonka, su dai masu irin wancan maganar ba sa neman albarkar manzon Allah. Ya Allah muna roƙonka, mu muna neman albarkar manzon Allah, kuma muna so albarkar annabi ya shafe mu. Ya Allah yau muna makarantar Iqra lil Huda al Islamiyya. To ya Allah muna roƙonka, Allah ka sada mu da annabin rahama albarkan annabi Muhammadu. Ya Allah muna roƙonka, wannan makaranta da muka zo muka taru domin katama na karatun tafsiri da kuma karatun alƙur'ani da addu'o'i da za a gabatar. To ya Allah muna roƙonka, mu duk wani abu ba in dai babu annabinka Allah ba ma